me kulle kayin mawallafa dole su sallama. Me kulle kayin mawallafa dole su sallama. Me kulle kayin mawallafa dole su sallama. Me zanen kudirar da babu mai tsallake jakaya, shi ne ke juya duka kwayar idaniya, shi ne ya gudu wanda ya ji daɗi bayan wuya, sarkin da sam baya cuta ko tsangwama. Me kulle kayin mawallafa dole su sallama. Tare salati kayowa shugaba, daga nan abadan idan ta zo sannan su yi ba, alai su fadima sanya su sahun gaba, sanyo a sahabihi da mai bin hanyar su ma. Salamu alaika mai gure faɗi nazari, salamu alaika mai dishe kaifin nazari, salamu alaika mai cike sinin nazari, salamu alaika mai dubin tarin mafiya, salamu alaika mai haƙe binnin makiya, salamu alaika ya alkhairin duniya, salamu alaika maganin meyin magani, salamu alaika a gaban ka ba masani, salamu ala barazanar meyin razani, salamu alaika wanda ke bin mu da lalama. Me kulle kayin mawallafa dole su sallama. Mutahun nazari idan za a yi nazari, shi ne hasken ilahu mai haske sadari, in ya kusance ka dole sai ka cika kudiri, sai ka ga yayyanka in ka leƙo su girmama. Mai albar ta cikinsa ya za kurku kaɗan, ga mai shiriniya shi ma ya ɗau kaɗan, mai diwani shi ma ya guzuro kaɗan, zai sha yawansu babu buɗai na aran gama. Kayin mawallafa dole su sallama, mai suke sararin kwakwalwa ya zamo kaɗan, shi ke rushe da kin tunani bai bar kaɗan, sannan ya kure zirin tsawo ya zama to kaɗan, ko kura ba ta bayyana in ka tsanduma. In za ka yi bita cikinsa to me za ka bayyana, girma ko matsayi ko isa za ka zayyana, ga fili mai gwaji to sai ka tanana, labar sarkakiya sai ka canzo kama. Me kulle kayin mawallafa dole su sallama. Rike mai zire tsakuwar kayan tukufa, shi ne bargon lahira in ta zo rufa, domin yin rabana ya miko shi ke tafa, kursi ya tashi ta halittu ba mai zama. Komai ilimin mawallafi dole ya sallama, komai nazarin mawallafi dole ya sallama, komai baiwar mawallafi dole ya sallama, komai faɗin tunaninsa dole ya sallama. Me kulle kayin mawallafa dole su sallama. Gane shi ya wuce karfin kunyika ko wata kwanya, sai dai kada ta ɗarika, duk wanda ya sa kafa wajen sai ya sussuka, domin wani karni ke tunani ya tsunduma. Gabaɗin banka ke tunanin dukau da kaf, shi ne sararin da ko malaku sun yi jugum, ya taune ya haɗe sanonin dukal kukaf, an san dakan cikinmu ba mai yin gardama. Me kulle kayin mawallafa dole su sallama, shi ne turamin takan binciken mai bincike, shi ke nome mabincika a wajen bincike, domin shi mai gidanmu ya zarce bincike, sai dai in an yi karshe a sallama. Girman duniya gabansa ba ta wuce kwandala, sannan a cikin tarabiyai mai kyan salsala, a ciki da wajen da mai san shi ne zai walwala, amma a hakan bai yi wa na kasa gardama. Me kulle kayin mawallafa dole su sallama.
kama kai shugaba. Na dawo ba gajiya wajen neman izini, dube ni lahuna a ɗura mun magani a cikin duniya.